Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare da Allah ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe ku ji wani tsabar rashin imani na yadda suka yi kidnapping ɗin wani yaro, kuma yaron wato ɗa ne a wajen yayansu, sun san shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku saurari dai wannan bidiyo ku ji. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP alkali Baba Usman, PSC daga NPM FDC da kuma kudirin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka wallakabi da nagar na kowa, wato umarni da kudiri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani masu garkuwa da mutane ne. Mun samu korafi daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Ja'in a nan Kano akan cewa ranar 24 ga watan 8 na wannan shekara ta 2021 an yi garkuwa da ɗansa mai suna Muhammad Aminu, ɗan kimanin shekaru 3 da rabi, wanda aka kira shi aka nemi sai ya ba da kuɗin wato fansa naira miliyan 10. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukko FSI ya da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin duk inda wannan ɓata gari suke a kamo su kuma a tabbatar an wato kubutar da wannan yaro. Wannan 'yan sanda suka shiga aiki ba dare ba rana, alhamdulillahi tsawon kwanaki 3 wanda suka rike wannan yaron ana ciniki tun daga miliyan 10 har aka dawo 600. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara, wato aka kubutar da yaron da suka yi garkuwa da shi, aka kuma kai shi asibiti aka duba lafiyarsa, wanda yanzu haka ya samu sauki. Sannan su kuma da suka yi wannan garkuwa gashi wato sun zo hannu. To ga dai mahaifin, za ku ji daga bakinsa me ya faru. To malam, me ya faru ne? Assalamu alaikum. An yi kidnapping din yaro na ranar 24 ga wata. An ce in kawo kudin fansa naira miliyan 10, muka dinga ciniki da su har muka dawo naira 600. To cikin yadda ubangiji ya rufa da muka yi ma 'yan sanda, suna ta kokari dai bakin iyayen su har Allah ya sa suka kama yaron nan. Ranar Friday zai zama to ranar 30 ga wata kenan. To Allah ya sa da suka kama wannan sai suka sako min yaro na ba tare da an karbi kudin fansa ba. To yanzu ya kake ji da kaga yaron ka ya dawo cikin koshin lafiya? Ina jin daɗi sosai, na yi farin ciki kuma na yi jin daɗi abinda 'yan sanda suka ba mu gudunmawa na kubutar da yaron nan cikin koshin lafiya, ba kuma tare da an karɓar min kuɗi na ko da sisin kwabo ba. To alhamdulillah, yaron nan da ya gashi Muhammad Aminu, wanda aka yi garkuwa da shi, Allah wato ya yi ikonsa aka kama waɗanda suka aikata wannan aika kuma gashi an kubutar da shi. Ya sunanka? Da ƙarfi? Na'am? To me aka yi maka? Daukar ka kai? Wa ya dauke ka? Zaka iya nuna min shi? To maza taso, sako maza a sako da shi. Ya je da kansa ya nuna min wanda ya dauke shi. Zo ka nuna min shi. Wane ne ya dauke ka? Wannan ne? Ka san shi dama? Ya sunan shi? Dan gidan Antin Baba? To maza je ka zauna. Muhammadu je ka zauna, Allah ya raya. To kai ku tashi tsaye. Me sunanka? Sunana Ashiru Yakubu. Na? Ashiru Yakubu. Shekarun ka nawa? 22. A ina kake da zama? A Kano Ja'in. Kano Ja'in ko? Shago 9. Shago 9. Ga ka a hannun 'yan sanda, me kuka yi? Kidnapping. To ba mu labarin yadda kuka yi. Wata rana na dawo daga shago, na zo gida, sai shi Abdullahi yake ce ma akwai magana da za mu yi da shi. Sai na ce mai to, na je gidan wani ana ce mai Kamala kanan baban yaron ne, na je ina kallo a TV, sai ya je kira ne ya ce mai yanzu mai shawara. Da daddare na zo na zauna, sai yake ce man magana ce za mu yi. Na ce to ina jin su. Ya dan jima bai bani labarin ba, daga baya sai ya ce mai shi Abdullahi yana gashi nan. To kai ne Abdullahi? Ni ne Abdullahi. To ina jin ka. Sai na dawo, sai nike tambayar sa ka bani labarin da kake cewa za ka ban, sai ke cewa aiki ne za mu yi. Na ce aiki? Ya ce man wannan aiki. Nike ce mar wannan aiki. Sai yake ce man aiki ne da hatsari fa zan iya. Na ce faɗi mana. Ya ce da hatsari fa. Na ce mai faɗi mana. Sai ya ce man kidnapping. Shi ya faɗi Abdullahi? Ya ce kidnapping. Na ce kidnapping. Ya ce man sai na ce mai to
dan wa za a dauka, sai yake ce man dan gidan wani Alhaji Babangida, yar gidan wani Alhaji Babangida, wata mace. To mun je, ni kuma yi man kwatancen gidan, dama ban san ta ba, ban san gidan ba. Ya ta yi man kwatance ban san gidan ba. Sai in ya ce man in je gidan in yi duba mai yarinya, in na ga ta in kira shi a waya ya zo mu je a ɗauko ta. Ni kuma kawai na tashi da safe yana tafiya ta shago. Sai bayan kwana 3 da ya ga wancan din ya ƙi yiwuwa bana zuwa, sai ya dawo ya ce min mu dawo gida kawai za mu ɗauki cikin yaran yayyansa. Sai nake cewa suwa kenan, sai yake ce ma yan gidan Alhaji ga sunan da Usman da Abubakar ƙananan yare ne, ba su san komai ba. Sai nake ce mar ni fa gaskiya ina jin tsoro yaya, saboda gaskiya kaga abin da mu taɓa yi ba. Sai yake ce ma a'a ba matsala, ai daga an yi ɗaya ba za a ƙara yi ba. Sai na ce mai to kullum yanzu a sallar magariba shi wancan yaron Muhammad tare muke zuwa masallaci da shi. Wanda kuka dauka? Yana rike man hannu. To a ƙarshe aka yi? To a ƙarshe dai yaron sai ya zo gidanmu wata rana da yan bindiga sai yana wasa da yamma wajen karfe 5. Wace irin bindiga? Yan bindiga wasan yara. To yawa yana wasa da ita, sai shi wannan yake man magana da ido. Na zo sai nake cewa me ya faru, sai yake cewa ga yaron nan ya zo fa. Sai nake ce mai to yana ganin yaron ya shiga, saboda cikin gida akwai mutane, sai ya ƙi yin magana. Yana ganin yaron ya fita, sai ya bi shi baya da makullin inda yake kwana. To inda yake kwana din irin kango ne haka, akwai ɗakuna 3 a ciki. Yana zuwa sai ya kira yaron, dama yaron ya riga ya san shi, kawai sai ya bi shi. Yana bin shi sai ya je saka shi cikin ɗakin tsakiya, cikin ɗakuna 3 da yake kwana. Da ya saka shi a ciki, sai daga baya sai ya zo yake gaya ma ai yaron ya riga abin nan shi. Na ce ma ina ganin ma san da ka abin nan ka dauke shi. Ina jin ka da karfi. Da ya dauke shi da yamma da daddare can mutane dai sun gama zillimin ana neman yaron, kowa sun hankalin kowa ya tashi. Can dare yayi wajen karfe 10 da ta wuce gaskiya, dai 11 ko 12. A takaice sai ya kira yayan shi Alhaji Aminu Babangida kenan, Aminci Bai. Ya kira shi ta lambarsa. Nawa kuka nema? Sai yake ce mar miliyan 10. To daga nan fa? Sai aka dawo miliyan 8 yana faɗa ma. To ya aka kamo ka? Wa aka fara kama a cikin? Shi aka fara kama saboda da layin sa ya waya. Da aka kamo sa aka zo na. Ku nawa ne kuka shirya wannan garkuwa? Daga ni sai shi ne. To me sunanka? Sunana Abdullahi Muktar. Da karfi na? Sunana Abdullahi Muktar. Shekarunka nawa? 20. A ina kake da zama? Sa wannan jayin shi layin shagota. To ga ka a gurin 'yan sanda, laifin me kai? Laifin ɗaukar yaro aka. Ya kuke da yaron? Yaron ɗana ne. To me kuka yi? Gidan Hafiz. Me kuka yi masa? Aje shi kawai muka. A ina? A ɗakin wannan ya aje shi wannan ne ɗauke shi. A ɗakin wa aka aje shi kai? Ɗakinsa daga ƙarshe ranar Juma'a ran da za a sako yaron, da ya ji ana bincike a gida 'yan sanda sun zo, shine ya ce a kai su can ɗaki na. To daga yamma tana yi kuma bayan an kama shi. Kwanan sa nawa a ɗakin ka? Ko kwana bai ba, ya dai kwana 2 3 a ɗakin sa. Kai kuma kwanan sa nawa a ɗakin ka? Ya kwana a ɗakin ka? Kwana a ɗakin, mu biyu ne ma muke kwana a ɗakin. A wani ɗakin ya kwana? A ɗakin wannan yaron ya kwana. Kwanan sa nawa? Kwanan sa 3 a ɗakin Ashiru. To kai ka ji Ashiru ya ce a ɗakin ka kwana 3 ko? Wallahi gaskiya nake faɗa masa. To ina jin ku, a wurin wa aka sami yaron a cikin ku? A wajen wannan aka sami yaron. A wurin wa aka same shi? Kawai sun same shi ne daga baya, ni yau kwana na. A ɗakin wa aka same shi? Ba a kama shi a ɗaki na ba, yaron gida muka dawo da ni na dawo da shi har gida. Ok, to ina jin ka kai. Wani? A ni da layi na aka yi amfani, ina masallaci, na zo sallar magriba, na zo na yi sallah, sai suka kama suka ce suna nema na ce to shi kenan na zo. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai sun faɗa da bakin su, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf. Da zarar an kammala bincike, wato za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan laifi da suka yi. Muna godiya ga al'umma da suka taimaka mana wurin kama waɗannan. To alhamdulillah mun gode Allah da suka zo hannu, kuma Allah ya kiyaye gaba. Saboda haka al'umma ana kula sosai, musamman mutanen da suke kusa da mu. Mafi yawanci irin wannan garkuwa da mutane sai an hada baki da wani naka ko na kusa da kai ko wani abokin kasuwanci ko abokin mu'amala ake kaiwa ga nasara. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare. To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo masu sauraron mu, mun san babu shakka wannan bidiyo dole ba ku takaici na yanda waɗannan wato samari suka kidnapping din wannan yaro, wato yaron da yake ɗan shekara 3 da rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda suka nemi kuɗin fansa kamar yadda kuka ji har miliyan 10 aka gangaro miliyan 8 har aka da 600,000. Wannan ba karamin abin takeici bane ba, a ce wai yaro yana dan uwanku wai ku dauke shi ka sace shi, wai aiki da nafin dinsa.
Babu shakka ya kamata dukkan wani saurayi ya yi wa kansa karatun ta nutsu. Babu fa ba hauka bace ba. Duk iya ɗan ƙaramin abin da kake yi na aikin yi wato ka riƙe shi ya fi maka ka ringa hangen irin waɗannan abubuwa ta hanyar da bai dace ba. Babu shakka ya aikata irin waɗannan laifuka na kidnapping ko da mutum ya ci nasara an kai kuɗi to fa ya sani cewa ba zai ci kuɗin nan cikin kwanciyar hankali ba. Ya za a ce ka kama mutum yaro ma wanda bai san ma me yake ba ka kama shi ka kidnapping ɗinsa. Babu shakka dukkan wani matashi da yake da zuciya wato ta alkhairi ba zai aikata irin wannan abun ba. Kamar yadda wato wannan ɗan sanda ya yi kira wato ga al'umma, ya kamata kowa ya kiyaye, domin kamar yadda aka shaida cewa ba dama a yi kidnapping ɗin wani to fa sai an haɗa da na jikin mutum wato akan ci nasara. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya tona asirin dukkan waɗanda suke aikata irin waɗannan abubuwa na ɓata garanci wato na kidnapping, su ma waɗanda suke sanya wato aniyar mutane take juya ta koma haka, su ma Allah ya tona asirinsu. Babu shakka wannan abin takaici ne, abin da za Allah wadai da shi, a ce wai samari waɗannan majiya ƙarfi waɗanda ya ci su fita su neman haƙƙinsa halaliyarsu amma su buge wato neman irin wannan abu. Kamar yadda kuka ji suka ce wai aiki ne wato kamar yadda wancan ya gaya masa cewa wai sau ɗaya za a yi in aka yi ba za a kuma ba. To me ga yawa yake nan yanzu gashi su ba su samu kuɗin da suke tunani ba, gashi an kama su. Ya kamata dukkan waɗanda aka kama muna kiyaye zuwa ga hukuma a ringa ɗaukan tsatsauran mataki kuma ta hanyar bayyana wa al'umma irin matakin da aka ɗauka na dukkan wanda aka kama akan irin aikata wannan abu, domin hakan zai zama izina ga dukkan wasu 'yan baya waɗanda suke da tunani ko na yunkurin yin irin aikata wannan laifi na kidnapping. Allah Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka sanya mu a turba ta gari waɗanda suke aikata irin wannan abu. Allah ka tona asirinsu, idan kuma masu shiriwa ne Allah ka shirye su. Ki masu sauraron mu me za ku ci a dangane da wannan rahoto?